To, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A gurguje, yau za mu yi bayani ne akan yacce mutum zai subscribing na Google Flow gabaki ɗaya ma yacce za ka siya coins ko kuma kai subscribing na gaba ɗaya Gmail ko in ce Google product wanda za ka riƙa amfani da shi da Google Flow da sauran Google services. So kamar yacce kuka sani, shi Google Flow wanda da ake wannan abubuwan da shi a ciki ko mu ce Google Flow su Google Gemini da sauransu na kamfanin Google ne, wato kamfanin Google kowa ya san kamfanin Google su suke da browser Google Chrome da sauransu. So suna da wasu services wanda already bacin Google Nano bacin wannan Google Flow ɗin da muke da shi, suna da services da yawa wanda za ka yi irin su Gmail. Kun san Gmail ɗin mutum yana da shi, akwai Google Drive suna baka 15 gig space 15 gig space suke baka free na Google Drive. So idan kana da kaya kana uploading akan Google Drive za su iya ƙara maka. In kana so ka ƙara wannan space ɗin, so sai ka je ka subscribing ka ƙara siyan wani space ɗin, cloud space kenan da sauransu. So duka wannan services ɗin na Google suna haɗe su ne a gu ɗaya. Yanzu misali idan kana so ka yi ƙara credit ɗin Google Flow na haɗa videos ɗinmu, abinda za ka yi na farko akwai hanyoyi da za ka bi, hanyoyi kusan 2 ko 3. Hanya na farko shine za ka zo cikin Google Flow ɗinka. Afuwan ina tutorial ɗin da kwamfuta ne, amma kuka ba abin a hankula da waya ma normal za ku yi shi. Da farko idan kuka shiga Google Flow ɗinku, yacce duk muke yi muka je Google Flow kamar wannan gashi already ina da shi a buɗe a nan gun. So kun ga da in na zo Google Flow ɗina, ba ga gun da ake danna gun nan ba wajen inda logo ɗinka yake, sai ka creating wajen account ɗinka. Kun ga inda aka sa upgrade. So in ka clicking gun upgrade ɗin nan, automatic zai kawo ka ne cikin Google One. Shi Google One, wannan Google One ɗin wani website ne daban da Google suka yi, wanda duk wasu services ɗinsu premium inda ka siya account ɗin Google One ɗin duka za ka yi amfani da shi. Yanzu muka zo muka duba a nan ga package ɗin da suke Google AI Plus, AI Pro da kuma AI Ultra. So amma in dollars suke mana, conversion ɗin zai ba mu wahala. Abinda nake so ku lura nan in dollars ɗin nan shine kuɗin da za ka biya. So amma kafin nan bari in je normally ku ga in na zo normal in kana ka shiga browser ka sai ka saka hanya ta farko ta bi kenan. Misali kaga wannan yanzu ai mun je ta nan upgrade. So yanzu misali in ka je browser ka sa Google One, in kuka searching Google One haka, okay, sai ku zo gashi nan na farko Google One, sai mu danna. In muka clicking, kun ga anan duk iri ɗaya ne website ɗin, to amma anan zai nuna mana da naira zai nuna mana. Okay, kun gani da naira duk iri ɗaya ne website ɗin, kun gani duk ɗaya ne. Shi kawai anan ya fara mana ne da US dollars, shi kuma anan da naira ne. To amma bambancin kun ga in Nigeria nan ne, nan ma in na zo nan, so kun ga nan bai ba mu option ɗin mu selecting country ba da za mu ga kawai ya ba mu ne USA. So amma abin duba anan shi yasa abin da sa nake so ku duba anan shine ku kula anan gun. Idan ka sai wannan plan ɗin, wannan na farkon Google AI Plus, so shine $4.99. So in muka zo nan kun ga shine wannan kenan Google AI Plus ko 1. So kun ga nawa kenan a kuɗin Najeriya, 7,700 per month. Kun ga wannan in muka zo nan gun akwai tsarika yana, akwai monthly, akwai annually shine per shekara in kana so ka siya na shekara, amma monthly za ka yi duk wata. Misali kake so ka riƙa subscribing. So in ka zo Google AI nawa suka ce a wannan $4, kun ga shine wannan kenan, kun ga naira 7,700 ko. So sai mu zo 100 gig space, sai mu zo na biyu, shi kuma wanne ne Google AI Pro. Shi kuma kun ga Pro ne, wannan Plus, wannan Pro shi kuma. So Pro shi kuma kun ga $4 da nawa, amma sun yi slashing ne wannan kawai. Suna cewa iya 3 months, iya wata na ukun farko za su ban ma shi a wannan price. Kaga kusan irin wannan price ne. So muka zo normal muka duba nawa ne anan, 28,000 shine asalin kuɗin sa, 28,500 shine a wata. Sai kuma muna da wanne ne, akwai Google AI Ultra kenan. Kun ga shi kusan $100 ma wannan. In muka zo shine nawa, 89,000. To wannan ya ma rage. Anan kun ga a naira ma ya ma rage. So yanzu abubuwan da yake cikin kowanne plans ɗin shine in muka zo muka duba me za su baka idan kai subscribing wannan. Kun ga na farkon shine ƙarami Google AI Plus, za su baka Google Flow credit 200 a watan. Duk wata an kana subscribing za su baka credit 200. So kun ga shi a kuma shi wannan tsarin shi kuma credit nawa za su baka credit 1,000. Za su baka credit 1,000. Shi kuma a wannan za su baka credit ɗin da aka yi amfani da shi a Google Flow za su baka guda 10,000. Ka gane? So na farko kenan. Na biyu, idan ka siya account ɗin, duk wasu abubuwan Google za a baka access to Google Gemini.
za ka karɓi Gemini, duk wani abu da aka yi da Google Gemini za su ba usage, kun gane limit ɗin za a ƙara ma limit ɗin. Gashi nan shi ma wannan kun ga 2 times higher za su baka, shi wannan 4 times, shi wannan 5 times and more ma. Gashi Google search za a ƙara maka abubuwa a Google search. Sannan akwai Gemini in Gmail. Yawancin muka je Gmail in za mu tura saƙonni yanzu sun sa plugin in Gemini, za ka iya sawa kawai ka tura shi da AI. Sannan akwai Notebook LM, akwai Google Flow Music. Duka wasu services nasu dai za su baka dama idan ka siya wannan account ɗin. So kun ga na farko kenan. Misali dan yanzu kuna so ku siya, abinda za ku yi a nan kawai shine sai ku zo nan gashi misali Get Plus, wanda kake so ka ga yayi maka a nan, kawai sai ka zaɓi misali Get Plus. Idan kai clicking za su baka dama kai saka wannan ɗinka credit card ɗinka wanda za ka yi amfani da shi. Yanzu bari yauwa, okay, ya kamata ya bamu yanzu. Bari mu get yauwa. Yes. Yauwa to kun ga yanzu ya riga da ya buɗo mana a haka. Yanzu yana faɗa min cewa ne wannan in saka, amma bai kamata a ce a nan tunda wannan already shi yana da kati na akai. Bari in sa wanda babu, bari in gwada wanda babu okay account akai. Bari in sa Google one wanda ban saka kati ba, sai ku ga step by step in yace ZP. Yauwa misali ga get, bari in ce wannan nake son siya. Tunda kun ga za su bani 400 gig storage na terabyte wanda zan amfani da shi ma a cikin Google Drive. So yanzu bari in ce Get Plus. Yauwa, so kun ga yanzu na ce Get Google AI Plus, sai suka ce min terms and condition nasu zan agree, zan yadda. So idan na zo zai bani cewa in sa katin banki na. Okay, so kun ga nan gashi nan by starting adding a payment method, ina so in sa katin banki sai in ce add card. Dan na zo sai in ɗauko banki na Mastercard, yawanci mostly sun fi karɓar Mastercard, amma na ga kamar suna karɓar Visa ma, bari su ba mu payment gateway din sai mu ga katukan da suke ciki. Yauwa, so kun ga yanzu za su ce mu sa wannan card number ɗinmu, sai mu saka wannan, mu sa month da year ɗin da yake cikin katinmu in kana da kati. Wannan security code ɗin shine CVV ɗinmu. A cikin katukan mu na ATM card ɗin muka juya baya za ku ga akwai wasu lambobi 3 a baya suna rubuta CVV, guda 3 ne, shine CVV. So sai sunan da yake cikin katin sai ka saka, sai address ɗinka da komai ka sa. Kun ga kuɗin da za su yi min, sai in saving card ɗin. Direct in ne saving zai bani kawai ina so in payment ɗin nan da na sa payment, za ku ga yayi payment automatic, yayi min payment ɗin nan. So zai yi ma, akwai time gun da zai zo ya ce maka ina ji auto billing ne, so ka cire gun ka sa auto billing. Idan ya kawo maka wani lokacin kawai ba zai kawo maka ba, zai wuce ne direct daga nan kayi payment. So amma abin lura shine in kana yin payment ɗin direct, kuna yin payment ga ina tunanin nan ya kamata mu yi Google, sorry, nan misali wannan shine email ina, nan ina YouTube ne a nan, sai mu gwada nan. Yauwa, so nan in kuka kula wannan ya Google account ina ne, in dan nan ne clicking, kun gan shi babu komai a ciki. So idan kai payment, yauwa, idan kai payment ka siya account ɗin ya zama successful komai, kun ga wannan plan ɗin already, shi wannan email ɗin akwai wannan a jikinsa, akwai subscription na Google Flow da komai a jikinsa. So kun ga plan ɗin da nake yanzu, za ku ga in kuka zo za ku ga ta alama kala a jikin email ɗin na, za ku ga alama kala a jiki yayi round. So wannan yana nufin cewa na yi payment. Daga lokacin da kai payment za ka ga email ɗinka ya canja maka wannan kala, ya kawo wannan kala cewa zan iya amfani yanzu wannan tun da subscription a kansa, zan iya amfani da shi in shiga duk wani services na Google wanda suke cikin plan ɗin da na siya. Kun gane? So wannan shine hanya mafi sauki da za ka yi upgrading Google account ɗinka ko kuma Google Flow account ɗinka.